Dan uwa kada ka manta, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode. Da shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa a ranar shekaran jiya ƙasar Nijar ta fuskanci wani mummunan hari a filin jirgin sama Jauri a nan Yamai. Harin da hukumomin koli na ƙasar nan suka tabbatar da cewa ƙasar Faransa tare da wasu 'yan korenta na Afirka ta yamma na da hannu a ciki, sai dai irin yadda suka so to ba haka Allah ya so ba, domin kuwa jami'an tsaronmu sun yi nasarar shawo kan lamarin ba tare da ɓata lokaci ba. Ga fasarar sharhin da babban daraktan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN Abdullahi Kulibali ya yi daga bakin Bizo Abubakar. Ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2026, tsarin ta da tsimen 'yan Nijar domin kariyar ƙasa na Mobilisation General ya samu wani ƙaimi na musamman a sakamakon harin ta'addancin da 'yan bindiga daɗin ƙasar Faransa suka kai a filin jirgi na nan babban birnin Yamai. Nan take cikin ƙanƙanin lokaci jami'an tsaron ƙasar mu Nijar suka darkake waɗannan miyagun ɗiya. A wajejen ƙarfe 12 na dare harin ya soma, waɗanda duk ba su yi kwana ba a lokacin to sun shaida kuma sun ɗau hotuna na harsassan wutar da su waɗannan 'yan ta'addan suka sha. Washe gari babban birnin Yamai ya ci gaba da rayuwa cikin aminci kamar dai ba a yi komai ba. Wannan nasara kuwa an same ta ne a ƙarƙashin inuwar jagoranci na gari da hangen nesa, wanda tun a ranar 26 ga watan Desamba na shekara ta 2025 shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya babban janar Abdurrahman Chani da gwamnatinsa suka ɗauki matakin yekuwar fargar da 'yan Nijar daga barci domin su tashi kowane ya kasance jami'in tsaro na ƙasa, saboda sa ido da larwai da kuma hankalta da abin da ke je ya zo domin ba da gudunmuwa ta musamman a cikin sha'anin tsaron ƙasa. Wannan mataki dai ya sha cece kuce da dama daga baya gurbin 'yan Nijar da munafukai da sauran waɗanda ke son hana ruwa gudu a cikin wannan al'amari, waɗanda ke ganin cewa ɗaukan matakin bai dace ba. To a yau wa gari ya waya, ai duk mai hankali ya san da cewa gaskiya ta yi halinta. Wannan mataki na zaburar da 'yan Nijar da ƙara musu ƙaimi a kan tsaron ƙasarsu to rigakafi ne babba wanda magabatan ƙasar nan suka yi, wanda kuma a yau ya haifar da sakamakon alheri. Sakamako na ƙoƙarin jami'an tsaron ƙasar nan waɗanda ke tsaye ba dare ba rana domin ba da kariya ta musamman ga al'ummar Nijar kakaf baki ɗaya. Kullum suna tsaye, kullum suna hankalce, suna bibiyar abin da ke je ya zo saboda zaman lafiya ya tabbata a cikin ƙasar nan. Jami'an tsaron suna tafiyar da wannan aiki ne hannu da hannu da 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu ɗiyauci waɗanda sun kasan ya kamata, waɗanda su ma a kowane lokaci a shirye suke domin karɓar kiran ƙasa na ba ta kariya da kuma tabbatar mata da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda kuwa wallahi ko ku yarda ko ku ƙi yarda, to a yau tsundum muke a cikin yaƙi. Yaƙin da aka cilasta muna yau mun shiga a cikin shi dumu-dumu, ko kuna so ko ba ku so haka al'amarin yake. Shi yasa wannan muhimmin tsari na tada 'yan Nijar daga kwana na Mobilisation General ya zama wajibi, ya zama dole ga kowane ɗan ƙasa ya yi na'am da shi, sannan ya ba da gudunmuwa ta musamman domin kare ƙasar nan. Zancen munafurci ko zagon ƙasa ko kuma wata da baibayi domin a hana ruwa gudu a cikin wannan al'amari ko kusa bai taso ba, saboda duka 'yan ƙasa ne 'yan Nijar. Idan akwai ƙasar ne muke zancen bambance-bambance tsakaninmu, amma idan ƙasar ta tarwatse to zancen baka yarda da demokaradiyya ko ka yarda, baka yarda da soja ko ka yarda, baka yarda da wani, baka yarda da kara, baka yarda da kyashi ba, duk bai taso ba. Saboda haka ku shiga taitayenku, ku tsaya mu kare ƙasar nan, mu tabbatar da martabarta, sannan zaman lafiyar ƙasa ya tabbata, arzikin ƙasa ya tabbata, komi zai iya biyuwa baya sai ya biyu. Bambancin ra'ayi, bambancin ƙabila, bambancin siyasa, bambancin jiha, bambancin kaza da kaza, gabaki ɗaya ya kamata mu yi watsi da su daga cikin wannan tafiya. Saboda a yau ba wani abin da yake da muhimmanci ga ƙasarmu illa mu tsaya mu kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu tashi tsaye-tsayin daka a duk inda fagen daga yake, mu ba da himma sosai saboda kare martabar ƙasar nan tamu ta Nijar, don kare rayukanmu da kadarorinmu da iyalanmu da zuri'armu.
idan ba haka ba to za mu kuka da kanmu mu duka gabaki ɗaya, da wanda ya bi wannan gwamnati da wanda bai bi ba, kowanne wannan al'amari ya shafe shi gabaki ɗaya. Akasin haka kuma babban laifi ne kuma cin amana ne ga ƙasa, wanda dole ne gare mu mu yi watsi da su gabaki ɗaya idan muna so mu ci nasara akan maƙiyanmu. Waɗansu sanarwoyi na neman haƙƙi na wasu ƙungiyoyi ko na wani ɓangare ko na wani kaza, dukkaninsu ba su taso ba a daidai wannan lokaci. Mu mai da hankali akan abin da ke da muhimmanci, mu mai da hankali akan kariyar ƙasarmu, mu mai da hankali akan zaman lafiyar ƙasarmu, mu mai da hankali akan yakar dukkanin maƙiyanmu da waɗanda suke cikin gida da waɗanda suke waje. Wannan shine abin da ya wajaba a kanmu, kuma shine abin da ke da muhimmanci a cikin wannan lokaci da muke, idan mun kasance masu hankali a cikin yanayin duniyar yau da kuma irin yadda ake zartar da al'amurra na yau da kullum a cikin wannan duniya. To a ci gaba da kawo ma hukumomin koli na ƙasar nan cikakken goyon baya sakamakon wannan mummunan harin, al'umma da magaram ta shirya wani babban taro a ranar yau dinnan a babban masallaci na fadar mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru. Taron da ya ba al'ummar damar yin addu'o'i na roƙon Allah ya kare ƙasar Nijar, magabatanta da ita kanta al'umma baki ɗayanta. A yin wannan taron ne ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kanal Mamman Sani Masallaci, tare da kasancewar mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru, haka zalika da mai ba shugaban ƙasar shawara Muhammad Sule Danfeti. Kasu Muntari na ɗauke da cikakken ƙarin bayani. Wannan babban taro na mabiya addinin musulunci da ɗaukacin al'ummar da magaran gabaki ɗaya ya biyo bayan wato wannan ƙazamin hari da aka kai ma filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke a babban birnin wato Yamai. Akan haka ne ɗaukacin al'ummar da magaram yau suka kasance tamkar tsintsiya kwansu da kwalkwatarsu domin kawo tasu gudunmuwa ga magabatan ƙasar nan tamu. A tsawon gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Chani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain. Yau da safe tururuwar al'ummar ta kasance ne a babban masallaci na fadar mai alhurma sarkin da magaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda tubarkalla wannan kungiya ta farar hula wadda ke fafatuka domin ganin kasar nan tamu ta samu cikakken yanci kuma ta samu ci gaba. LUPNE ci gaba a ƙarƙashin jagorancin Mohamed Ali Sule, wanda ake kira da suna Dan Feti, babban mashawarci na shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani. Albarkacin haka yau an yi addu'o'i da kuma sallar alƙunut raka'a biyu, inda aka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare ƙasar nan tamu, ya kare mutuncin al'ummar Nijar, ya kare magabatan ƙasar nan tamu a tsawon gaba shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani. Sannan addu'a zuwa ga dukkan jami'an tsaro na ƙasar nan tamu game da irin ɗimbin koko da suke don kare mu da kuma kare dukiyoyin al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Lokacin da ya ɗauki magana albarkacin wato wannan taro, gwamnan jihar da magaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi Allah wade da wannan ɗanyen aiki, sannan kuma ya kawo safifiyar guda da sunan magabatan ƙasar nan tamu zuwa ga dukkan waɗanda Allah ya ba ƙoƙarin zawwa wannan taro domin addu'a ga ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Daga nashi wajen mashawarci na musamman na mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Chani, ina ne Muhammad Ali Sule, wanda ake kira da suna Dan Feti, ya ba da ƙarin haske biskan wannan kokowa da suke dare da rana domin ganin ƙasar nan tamu ta kwana lafiya ta tashi lafiya a ƙarƙashin inuwar waɗannan magabata gabaki ɗaya. Tun ranar 26 da lokacin da Allah ba da wannan mulki ga shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Chani, Allah ya ƙara mashi lafiya. Gaskiya wannan mutane ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Babu wanda zai zo ya neme su bisa kan addu'a a ce dan a zamana ƙasar ta zauna lahiya, dan sojin ƙasar nan da magabatan mu zauna lahiya, su ce ba haka bane. Wannan babu iyaka. Ba mu san me za mu ce musu ba, sai dai Allah biya su. Saboda haka muna gode musu. Muna gode duka FDS magabata na jihar da makaranta na ƙasa gabaki ɗaya bisa jajircewa ga dukkanin tsayin daka da dukkanin aikin da suke. In an tuntuɓe su za su zo kai tsaye a zo a ko ina ne, birni da ƙauye ana zuwa. Muna yi mai girma General Darme Abdurrahman Chani godiya bisa jan kokari da jan gwiwa da yake bisa kan kasar nan tare da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain. Bayan haka an saurari mai alhurma sarkin da magaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, sarkin musulmi, da liman wato na babban masallacin Juma'a Malam Mustafa, dukkan su bayan addu'o'in da suka yi, mai alhurma sarkin da magaram ya yi jawabi kamar haka. Jama'a kal a gaji, a ci gaba da yi, a kowane lokaci mun san ana yi, a ci gaba da yi kal a gaji. Muna da rinjaye, muna da nasara in Allah ya so ya yarda.
muna fatan dukkan wanda yake yin kokari Allah ya kama mushi, Allah ya sa kale gaji, Allah ya taimake mu da lafiya da alheri da kwanciyar hankali da sabon arziki da wadata. Dukkan waɗannan magabata sun yi fatan a ci gaba da limka waɗannan addu'o'i, da ta hanyar waɗannan addu'o'i Allah ke kare ƙasarmu daga dukkan waɗansu miyagu, waɗansu mazalamta, kuma cikin ikon Allah muna gani a ƙasa albarkacin wato waɗannan addu'o'i. Haka zalika su ma maradawa karkashin jagorancin magabatansu sun shirya makamacin wannan taron gangamin domin ba hukumomin koli na kasar ta Nijar cikakken goyon baya sakamakon wannan mummunan hari. Ga karin bayanin da wakilin mu Usaini na Bako ya aiko mana daga can maradin. Wannan al'amari mummuna wanda waɗansu 'yan ƙasar waje da sa hannun waɗansu da ke basu bayanai a cikin ƙasar Nijar da ya zama dalilin kawo hari a filin jirgi na Yamai wato na Jori Hammani, wanda jami'an tsaro na rundunar da ke kula da filin jirgi suka fatattake su kuma suka gargaza su tare da hallaka wasu da cikinsu da kuma kama waɗansu, abin da ya faranta ma shugaban ƙasa mai girma Janar Darmi Abdurrahman Chani da gwamnatinsa rai game da yadda jami'an tsaron namu suka nuna sadaukantaka da son ƙasa, ya sanya ɗaliban jami'ar ɗan Doko ɗan Kulodo a nan jihar Maraɗi ƙarƙashin jagorancin magatakardansu Abdul Fata'u Muhammadu Kabiru suka yi jerin gwano a fadar gwamnan jihar Maraɗi kwantarola ɗan sanda Isu Mamman domin kai kokensu da tsokacensu game da wannan mummunan manufa ta waɗannan jama'a da ke neman ɓata ƙasar mu ta Niyyar. A ta bakin magatakardan nasu Abdul Fata'u Muhammadu Kabiru, ɗaliban na jami'ar ɗan Doko ɗan Kulodo sun yi kira ga dukkan ƙasashen duniya da sauran al'umma da a guje ma irin wannan lamari na ta'addanci da kuma wannan lamari na shiga sharba shanu na waɗansu ƙasashe. Sun bayyana cewa ƙasar Nijar na neman 'yancin kanta ne na dogaro da kai da yin abubuwa na jin daɗi a kowane lokaci, sannan wannan hukumomin sojawa suna yin ayyukansu kamar yadda al'ummar ƙasa ke bukata ne. Abdul Fata'u Muhammadu Kabiru ya ci gaba da bayyana cewa a matsayinsu na matasa kuma masu ilimi masu neman zama maya a gobe sun yi bakin ciki tarihin haushi akan wannan lamari na wadansu kasashen da ke neman bata musu kasa. Sun ce a matsayinsu na matasa kowane dan Niyyar zai zama soja domin kare kasarsa. Ya kuma yi kira ga sauran waɗanda ke ɗaure ma masu ta'addanci gindi a duniya da su guje ma wannan mummunan al'amari wanda ke bata makomar matasa. Wannan jerin gwano dai da muhimman bayanai a cikin taron gangamin ya taɓa hankalin dukkan ɗalibai na wannan ƙasa ta Maraɗi daga manya har zuwa ƙanana waɗanda kowane ke zumuɗin ganin ya zama soja don kare ƙasarsa. Yayin da karbi wannan tahiya ta ɗaliban na jami'ar ɗan Kulodo mai girma gwamnan jihar Maraɗi kwantarola janar 'yan sanda Isu Mamman da sunan hukumomin koli ya yi yabo da jinjina akan kishin ƙasar waɗannan ɗalibai, inda ya ce sojawan Nijar ba za su bari wannan ƙasa ta Nijar ta subace ba ta lalace ba sai sun kafa ta domin waɗannan ɗalibai da ke zuwa su gadi gado na gari. Gwamna ya ce mai girma shugaban ƙasa janar Darmi Abdurrahman Chani ta da hafsoshin soja na wannan ƙasa tamu ta Nijar ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wurin kare muradin Nijar da manuhohin al'ummar Nijar da abin da jama'a ke bukata a yi, sannan da inganta rayuwar matasa musamman ma masana na jami'a daban-daban da ke karatu a wannan lokaci wanda ake fatan su zama mayan gobe a watan wata rana, da ɗalibai waɗanda kowane cike da hushi yake tsuki da tsokaci a dangance da wannan mummunan manufa ta wannan 'yan ta'adda da ke samun ɗaurin gindi daga waɗansu ƙasashe. Duk dai game da ba hukumomin na Nijar cikakken goyon baya, ita ma al'ummar Difa ta fito kwanta da kwalkwata ta ranar yau dinnan da safe domin shirya wani babban taron gangami kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Abdurrahman Bukari ya aiko mana daga can Difa. Wannan taron gangami da masana garin Difa suka gudanar a wannan safiya ta yau shine dai na kara kawo goyon bayan su zuwa ga magabatan wannan kasa tamu, a safin farko shugaban kasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Chani, wannan kuma bayan al'amuran da suka afku a cikin wannan kasa tamu a wannan mako da muke ciki. A gurin wannan zama da banban da magabata na bariki da sarakunan gargajiya an samu ganin halartar wakilan kungiyoyi daban-daban waɗanda suka fito da fifi domin kawo goyon bayan su zuwa ga magabatan wannan kasa tamu, inda anan an saurari jawabai da dama waɗanda ke kira zuwa ga duka 'yan Nijar na ganin da sun zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. 'Yan ta'adda suka kawo mana hari babban birni Nyamai, amma Allah da ikon shi sojawanmu masu albarka masu kari wannan abun a cikin mintutuka kadan suka dagile. Ba komi ba ne, kullum muna addu'a kan kasanmu, kuma mai kasa mai daraja General Darme Abdurrahman Chani kullum in ya bude sunan
bakin shi zai fara kama da sunan Allah. Da masu daraja da sarakunanmu da malaminmu kullum addu'a muke akan kasanmu Allah alkul. Tashi lokaci yayi, ba gudu ba sha baya ba tsoro. Shugaban kasanmu bai kwanta ba, haka shugabanninmu na jiha ba su kwanta ba, haka zalika al'umma ba mu da daman kwanci. Kowa ya tashi, mu tashi mu kare kasanmu. Saboda kasar nan ita kaɗai gare mu. Kenan duk wani ɗan ƙasa ya zama santinan de la patrie, ya zama soldat de la patrie. Gwamnan jihar Difa General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma da ya ɗauki jawabi ya yi amfani da kalmomi kamar haka. Muna muku matuƙar godiya da kuka zo da gudu, kuka nuna baƙin cikinku, kuka kawo mana haɗin kai. Wannan yana nunawa cewa an cimma burin da ake so, cewa in ana so a kare ƙasa ba aikin sojoji ba ne kaɗai, aikin dukkan 'yan ƙasa ne, kuma ba aikinmu ba ne ba mu kaɗai da muke raye a yau. Aiki ne wanda ya rataya akan hal waɗanda ba a haifa ba a yau, tunda wannan mutane ba sa mancewa, ba sa denawa sai in sun ji ba daɗi kawai. Sha Allahu babu tsoro babu sha baya. Kuma wannan abu da aka yi a Niamey kamar ta damu ne daga barci, dama idan mu a buɗe kuma muna nan tsaye. Kenan ana ƙara yi mana tuni cewa ga inda suka nuha, ga sabon salon da suka ɗoka, mu shirya kenan. To insha Allah za su tarro mutanen mu a shirye. Shi dai wannan taron gangami da aka gudanar a wannan safiyar ta yau shine dai na ci gaba da kawo goyon baya zuwa ga magabatan CNSP a cikin kokowarsu ta neman 'yancin kan kasar. A wani fanni musar da ku cewa a nan birnin Yamai ana ci gaba da tsarin nan na sayar ma jama'a talakawa da shinkafa 'yan Nijar a cikin farashi mai rahusa. Tsarin da hukumomin koli na kasar nan a sahun gaba shugaban kasa shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Chani ya fito da shi. To a yau da safe shugaban gidauniyar nan ta ce tan kasa Madam Burare Kijar Makwai tare da wasu mukarabanta sun yi tattaki a wurin da ake gudanar da wannan tsarin domin ganin yadda al'amura ke gudana. Sunana Malam Sabi Ibrahim, ni ne darakta mai kula da shinhuda noma a ma'aikatar Onaha. Yau kun gani a cikin kwana na 4 miki yanda muka shinhuda tsarin, in masu saye suka shigo akwai wurin saidawa. Kenan in mutum ya zo zai gai bukatar shi wace irin shinkafa yake so, ya gai a gaya mai kudin, a rubuta a bashi tike, a bashi resu. Kenan sai ya zo gaba inda buhunna suke a kofa akwai masu tsaro, su diba su gani takardar shi mi an rubuce ta wuce ko tsohuwar takarda ce. Kenan yannan su bar shi ya shigo ya je inda ake ba da shinkafan nan, su diba su gani buhu nawa ya biya, a ɗauki wannan shinkafa a azamai. Akwai yara masu kai da kawo wanda suke ɗauka wannan shinkafa, sai a aza bisa burwet yannan ya ci gaba. Can wurin hita kuma akwai jami'an tsaro, sai su diba su ga takardar nan tashi da abin da yake cikin wannan burwat din da abin da yake rubuce daidai ne. In daidai ne sai su amshi wannan takarda, shi sai ya wuce, sai a ciccire wannan takarda, shi kenan shi an sallame shi. Sunana Kapitan Bashir Abani Abubakar, ni ne director financier na Onaha. Rana na farko mun sai da shinkawa ta miliyan 35 rana na farko. Rana na biyu mun sai da ta miliyan 36. Rana na uku mun sai da shinkawa ta miliyan 51. Duka in aka gama mun sai da shinkawa wajen 13,000 a yau. Kuma abin da muke so mu gaya ma mutane, akwai wanda ba su taba sayan shinkawa ba kamar almajirai, yau sun zo sun sayi shinkawa a saku 300, sun huta suna kuka sun ji daɗi. Yanzu akwai yara ƙanana matasa da suke aiki tare da mu, su ba 'yan Onaha ba ne, mai mun kirawo su ne mun ba su burat kan aiki, mun ce su taimaka mu su yi akwamfani aikinmu. Cikin yaran nan akwai wanda parjour a rana guda suna abunga suna samun kuɗi har jika 30, jika 20, jika 15, tunda duk saku da suka ɗauka daga Pondar Lavaman zuwa waje ana ba su dala 10 a saku guda.
To albarkacin cikon shekaru biyu da kasashe mambobin kungiyar IOS suka fita daga cikin kungiyar yawo al'ummar murya karkashin jagorancin magabatansu na gwamnati na gargajiya sun shirya karatu na alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah subhanahu wataala ya kare ƙasar Nijar haka zalika da sauran kasashen mambobin kungiyar ta IOS. Ga ƙarin bayanan da wakiliyarmu Maryamu Nuhu ta aiko mana daga can da magaram. A babban masallacin Juma'a ne na murya magabata na bariki da na gargajiya suka haɗu don yin sallah da addu'o'i ga wannan ƙasa tamu da kuma IAS albarkacin shekara biyu na wuta daga yawo na neman kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko ma wannan ƙasashe namu zaman lahiya kwanciyar hankali da kuma sabon arziki musamman ga wannan magabata namu a sahun gaba shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Darme da kuma Prime Minister Ali Lamin Sen musamman ma a cikin wannan sabuwar tahiya ta gina Nijar sabuwa da ake ce ma refondation. A lokacin da ya ɗauki magana, mai martaba sarkin murya Alhaji Mutar Musa ya yi jawabai kamar haka. Wannan ranar a ita ce kasashenmu na AS suka fita daga yawo kuma bayan haka nan ka gani shugaban ƙasa ya sa ƙuduri wanda aka kira bisa mobilization general. To bisa wannan shi ma mun gama duka biyu mu yi sallah mu yi addu'a ya saukar ƙur'ani don Allah Ubangiji ya sauko lahiya da wadata cikin ƙasa ta Nijar. Da sunan magabata na koli na ƙasa da na jiha, shugabar gundumar wato kwamandan Ramatu Abdullahi ta yi godiya da sunan dukkanin wanda suka shirya wannan zama na yin addu'a da sallah a ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah ya kare kasashen mu, Allah ya kare shugabannin mu, Allah ya sa duk abubuwan da suke so su kawo ma kasashenmu don kasashenmu su yi ta halin da suke. Allah ya ba su daman yin, Allah ya ba su daukaka kuma Allah ya sa kasashenmu su yi daukaka bisa kasashen da suka yi saura. A lokacin da yake jawabi jagoran na kungiyar EMSU Sande na gundumar murya Lawan Zakari Sani ya gabatar da dalilin da ya sa aka shirya wannan zama da kuma yi ma kasashenmu addu'o'i a koda yaushe na Allah ya kare mu ya kuma kare jagororin wannan kasashe namu. To alhamdulillahi mun gode wa Allah saboda huta daga cikin ya nuna mana lalle matsayinmu a duniya kuma ya nuna mana irin ɗaukaka da Nijar da take da kuma ya kawo mana haske a tafiyar da muke ta cikin duniya dukanta da mu bayyana muku da cewa a ƙarshe wannan zama mahalarta taro sun gudanar da addu'o'i mai yawan gaske na Allah ya ƙara tabbatar ma ƙasashen mu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Thomas Kalam sauraron mu da wannan rahoton muka zo karshen shirin namu na daren yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake yi muku fata alheri muku wani lafiya.